sunana Malama Aisha kuma muna nan ne don muka muku wannan tarihi namu ne yau majalisar mata kuma a nan majalisar mata ne waje inda muke zama mu tattauna akan matsaloli da ya shafi matan arewa da wanda suke da aure har ma wanda ba su da aure duk gaba daya kuma ma ba sai matan arewa kaɗai ba wato matan Najeriya ga baki daya a nan ne muke zuwa mu zanna mu tattaunawa akan abubuwan da ya shafe mu kuma tare da ni akwai malama. Assalamu alaikum mutane, sunana Patience Foley. Sunana da Mudesi, barkan ku da zuwa. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani ingantaccen shirin kuma sunana Fatima Musa. So wato kun ji sunan majalisar da muke da su a wannan wajen zaman nan namu sai kuma yanzu muna da kan magana da muka kawo muku yau akan cewa ya dace a ce namiji yana dukan matan shi a kowane laifi da ta yi. Yanzu ina son majalisar musu dan tattaunawa akan wannan kan magana. Malama Fati, za mu fara da ke. Gaskiya kan ɗan baki na ya fara rawa. Bai kamata kan gaskiya jan matarka za maka laifi a matsayin ta na mata kuma ka san da ma ce mata rauni ne da su. Sai dai kuma wani lokacin matan ma kin san ba a iya musu. Muna da baki muna da tsiwar da idan kai magana wani lokacin maganar shi zai sa ko ba a yake ka ko ba a yi niyyar dukan ka ba a yake. Don wallahi mata da ke gani ba ƙaramin bakin ne ma kawai zai sa a yake su amma ba da dan wannan ba gaskiya bai wani dace a yake masu. To ce mun kike idan na mace ta yi laifi mai gidan ta yi ke ta kenan ko ya take. Ba wai cewa nake mai gida amma mu ma mu san irin maganganun da ya kamata mu rinka faɗa. Mai gidan ki fa aka ce ba yaron da kika to ko yara ma ba sa buƙatar faɗar magana har yaro so yake in ya yi laifi ki kira shi ki nazar da shi ya gane abin da ya yi ba daidai bane ba wai kawai duka yau in hawa. Dan aka baje ki ballantana wanda ya auro ki ya kaki ci ki strength da komai naki shine akan me zaki ga mai kowane magana To ke Fati baran shiga. So yanzu ke za ki ce mu wai ɗan nan mace ta yi magana namiji ya so sai mutum duka. Wani irin magana in kika ce magana sai a yanzu ma magana nake miki. Duk da kawai daga magana sai da ke ni. To in ke wani to duk da miji ya suppose ya samu self control. Ina so. Ba kowane magana ne bane da za a ce wai na mace ta yi sai kawai ya bai tafi ta sha duka. Bai dace haka ba. Ina zuwa. Kamar yanzu a ce mata da miji sun samu matsala tsakanin su. To kin san mata in baki ne Allah ya alice mata da baki. Kowa a nan na da baki. Kamun namiji ya faɗa ɗaya mata sun faɗa goma. Kamun ya faɗa biyu sun faɗa 20. To ya kamata kai namiji idan kai responsible man ne ya kamata tun kamun aure matan ya kamata already ka riga ka san yadda na ta gare ka san rayuwar da take yi ka san ya ne take ya kamata ka take insult nata tun ma kamun ka aure ta da ka aure don me ne zama don ka aure ta ya zama to ta zama maka jaka tsaya ka shiga bari shiga wani operation mu tsaya kin ce ya kamata ka san komai na matar ka kafin ka aure akan yanzu ke idan zaki fita kina sometimes biki za ku ce ba za ku fita ba sai kun shafa hoda sai kun yi wannan is a simple example kin shafa ba za ki iya fita cikin mutane da datti da kasan yadda kika tashi daga bacci ba za ki iya fita ki je gurin biki ko kuma wani babban guri haka ba to haka zalika yadda kika tashi zuwa gurin saurayin ki ba za ki je mai a ke fitsararriya ke mara kunya ke mara tarbiyya bane za ki je mai ne a aro halin mutane za ki shiga riga mutunci za ki aro kayan mutunci za ki fita gaban shi Tunanin shi mijin ma watakila ba zai san kina da yau ba san kina da wani zamani ba sai an gaya ni sai dai an aro bakin to maza ne tana kada opposite na maza ne maza ne ba za ki san halin su ba sai kin shiga gidansu na mace she's very free komai yaya idan ita ba ta nuna maka ba ɗan anguwa za su nuna mata za su nuna maka za su gaya maka halinta iyayenta ma za su gaya maka ga inda yarinya ka take idan ita ba ta maka ba wai su ko ita ba ta maka ba za ta ma wai sun da kai za ka gani to wata abin da ya cewa shi komai yaya ya kamata mijin ma da zai aure matan ya kamata ya san halayen kamun ya aure domin da take insult naka ko ma me za ta gaya mishi ya kamata ya take na shi malama Resi bari mu ji abu ne don abin da take faɗa cewa ko ita matan tana zagin mijin bai kamata ya buge Ni na gane da haka so ni na gane abin da take faɗa. Ita ne tana faɗa wai mata dai an san su da baki. Amma yanzu za ki ce mu wai duk na mace wadda tana
tana da baki tana ta wawawa tana ta shashasha tana ta magana sai namiji ya mata duka akwai waɗansu punishment kai namiji ka suppose ka yi za ka iya mata za ta nema ma ka mata dukan nan ba za ka samu dukan nan ba an ka mata wannan punishment kai namiji nan yanzu ka ji matarka tana ta wani yaya ka waye ki ai ba kullum muna ta mata duka za ka iya buga ta yanzu nan haka ta faɗi da mutu a wurin me zai bar shi kenan kwanan ta ne ya kare kuma bakinta ne ya ja mata akwai maganganun da bai kamata ki yi wa mijinki ba akwai magana kina iya yin magana out of control kina iya yin magana out of control kina cikin fushi ko ke ma idan kina cikin fushi akwai wasu maganganun da kalmomi da yake fita bakin ki da ke ma kana kai ma ba ki san cewa kin furta wayan kalmomi ba a shi yasa ana cewa a cikin fushi ko su ma maza suna yin haka no shi yasa aka ce idan rai ya baci hankali shi yake dawo da shi ba ce ba aka yi rashin hankali ba ce ya baci ba dan da zai yi sauka idan ya haɗa shi idan ran mace ya baci ba ta iya control kanta sai kai ne mijin tun da naka tun da ita ta kaga san cewa ba ta iya control kanta sai kai ka ta barta in ta gama gwagwagwanta ta gama shuka in ta dawo akwai wasu kalmomi da namiji ba zai gaya ma mace da za ta gwamnce ma da kama amma yadda kike ce namiji ya fita gida ya bar matan a gida akwai wasu za su iya su fita su yi sati ɗaya ba su dawo gidan ba domin idan ya san in ya dawo gida matan shi za ta ci gaba da faɗa kuma wace ya zama laifinta to yanzu idan ce ya zama laifinta idan har ya yi wannan cikin wannan action din ya sake ya dawo ta sake ta ci gaba to tana da so akwai masu yin haka to ku sai ka dawo su ci gaba daga inda suka saya bari ba ku wannan example to ke yanzu hajiya kati mijinki kullum ke na fita ya sha giya ya dawo ya kama ki mata ya kama ki kowa ya ga ya waye shi ne shi ba ni hankali ba ne shashasha ne shi ba abin da kawai iskanci na mata ya tsaya kamar yadda ban gama ba mutum ga wato wanda yake mutum wanda yake kuna jin da ci gaba ki ci gaba amma ke kin da kin waye ne gidanki haka yake kullum akwai ɗansu magana akwai wani rana da dole za ki yi magana kin yi surutu so kullum kin surutu zai maki duka kenan akwai ɗansu maza ma kusiya dole su fita sun je sun sha giyansu sun dawo gida ko ba ta masu magana ba za su yi duka ai ka ce record za su yi duka a wa'annan da ba suke giya ta ce ke ma ki san mijin da kike aura giyan me yake kawo duka ba shi yake kawo duka in kuma aka ce kamar ke kin ce ita ta ce ya kamata ya hukunta ta hukuncin da ya fi duka ya bar gidan nufin ta yi sati ko kuma wasu yan kwanaki idan kuma da zai tafi wani namijin ba kowa bane ke da ku ya saba yana da mata kin ce kuma ya tafi ko kuma a ya yi fushi da ke ya tafi ya je ya yi sati a waje kada ki manta akwai mata yan iska wanda su Allah suke ke in bai burge ki ba wasu burge shi suke yi to haka ke kin bata mai rai can kuma gashi ya je da bacin ran sai wata ta tarare shi a waje idan kuma ya fita ya neme ta daga baya sai guda kuna cewa all men are the same he's just sitting on me kaza I can't take it kaza bayan ke kika tura shi ya je yin wannan halin yana nuna kamar je ka kawo mata masu cewa ba sa son kishiya halin su shi zai sa a yi musu kishiya haka dai haka namiji ya da ke bakinki da halinki ƙarya ne ka zo kana masifa durƙusa a gabanka ko da ni ce da laifin ce baban wane ya haƙuri na ji laifin nan nawa ne gaskiya ban ji daɗi ba amma kuskure ne don Allah ka yi haƙuri in iblis ne shi dole sai ya yi sai ba duka maza ba ba duka maza ba ne ni abu no agree on this ba duk maza ba ne amma ne idan ka ce mai ya haƙuri bayan ya ce akwai wasu maza ba su taɓa ce ya haƙuri ba ya fita da bakin su ba shi ne ce ya haƙuri ba kyale shi ba yadda za a yi da gida sai ke ki daule ku amma to ke kuma ya ki da kyale shi cancan ba ni ne da shi amma to ke kuma ya ki da kyale shi har bai a ranar zai bari ina zuwa ba ajiyar Aisha idan na tuna Allah ya yi na mace da namiji Allah ya na mace shi bi his helper ta taimaka mishi ko ba haka ba bai yi ta saboda ta dinga mishi bai yi Allah da yi create na mace saboda namiji ya dinga dukan ta ba kuma Allah abin ya sa Allah ya sa namiji a sama da na
mace saboda shi ne first creator ko ba haka ba ne shi ne aka fara halitta kuma an halicci na mace a cikin hakarkarin namiji ne so shi sa na mace tana wanda namiji kuma Allah bai ce saboda ni na baka direct order ko na ce maka na mace tana wanda haka kamar treating na ta now Allah ya riga ke ko kun san cewa a kasar ɗaya yaro na mace tana da baki ko ba haka ba ya kamata kai na mace I'm still going back to my point duk kamun ka aure ta ya kamata ka bincike halin ta shi yasa an ce yana da kyau kamun ka yi aure kar ka dinga washi na cikin aure ba kar ka dinga washi na cikin aure ba ka ga wasu relationship ne wata 2-3 wai ka ji sun yi aure irin su ne yana samun yin wannan problem din saboda you didn't get to know your wife baki san miji baki san halin da yake yi baki san na cikin to ke ma kina abu kamar irin yau kika zo duniya ko kuma yau kika fara gani su mata ba a iya musu in shekara 100 za ka yi da mace kullum tana cikin samun sababbin halai haka kuma maza kullum tana creating da haka kuma maza ba za ta taba tafiya mata stress ba sannan kuma duk rashin hankalin namiji idan yau kika yayi abu shine da laifin amma ke dole ki daura wa kanki ki bashi hakuri gobe duk jakancin shi namiji ba dabba bane duk yadda ka zai da dabba ya sani akwai wani da zai zauna yayi tunani wai sun mazan dabbobi na yarda da ke wai sun mazan dabbobi ne kin san don me siya ina da ba za a raba to malama fashion da Allah ki dan hakuri bari mu je wannan tallan kaɗai an mun dawo sai ki ci gaba daga inda kika saya ko to dan Allah bari mu je wannan tallan idan mun dawo za mu ci gaba daga majalisar mata na gode sannin mu da dawa ya to inda yanzu ne kuka fara kallon mu wato muna wannan shiri ne na majalisar mata kuma tare da ni muna da majalisar nan da muke tattaunawa akan wannan kan maganan wato in ya kamata a namiji da duke matarsa to malama patient kamun tafi talla kina da abin da zaki ce yawa bari ci gaba daga inda na tsaya don jini na yana zafi a wannan haka ne na gani kin gane ba na ga kamar wacce nan fati kamar ita ba nan tana magana kamar ita ba na mace ba kamar wannan rana ba za ta yi aure ba akwai wani laifin da namijin ki zai yanzu a ce misali idan namiji ya miki laifin da daya ya miki na biyu ya miki na uku wato ke kenan ke dai kawai ki zo na hakuri kar ki yi magana saboda kina tsoro kar faɗa ya taso ya duke ki to kina tsoro ki yanzu tsaya ke da ke ce yanzu ke ma kin ce haƙuri kin gano akwai haƙuri kenan dole idan ka mun da yaya zan yi haƙuri idan ka mun na biyu kada ki manta fa kamar yadda na faɗa a baya namiji ba jaki bane kamar yadda kika yi magana in ka mun na ɗaya na ba ka haƙuri ko kuma ka mun na ɗaya ka mun na biyu duk zan rinka ba ka haƙuri dan me muke sabo da dabbobi akwai masu kiwon maciji za ka ga sun je suna rike maciji duk dai masifa irin na zaki akwai wanda idan ya je gurin shi har Allah yake yazo zai zauna kowa ya san wa'annan dabbobi ne da ake mugun tsoro suke cutar da mutane to me yasa aka yi wannan sabon da su zaman yanayin kyan zama yau da gobe haka zalika namiji yake kamar zaki haka namiji yake saboda ke ma kin ce an daura shi akan komai to namiji zaki ne duk yanayin taurin kan namiji yarinya karama in dai mace ce ta san yadda za ta yi ta control din shi ko yaya zafin kansa yake dan haka kamin yau na bi ta wani siga da salo da abubuwan da ka fi so kamar da kika ce ka san abin da mutum ke so kafin ka aure shi abubuwan da ka fi so sai a lokacin ninka maka gobe ma ka sake na haka to jibi sai ka zauna da kanka kai tunani nan gaban an ce ma kai ba za ka taba shigowa kai ba to amma yau ya zo kin ce banza a banza wawa shasha namiji ya kan ce mai wawa ko da a ce wawa ne wawa jaki duk irin kalmomin da bai kamata ma ki faɗa wa yaran da kika haifa su za ki naga musu banza wawa jaki dabba bai ka taba mun ban ga ma amfanin ka ba ke shi ya auro ki sa kudin sai ya auro ki saboda ya dan na so amma wai dan kun yi laifi ban ga ma amfanin ka ba ni ban ma san dalilin da yasa na aure ka ba kai da zai namiji da wannan to bari faɗa muku a cikin duk maganar nan Fati ke a cikin duk maganar da kika yi ba abin da na mace ta yi da ya saka su namiji ya daga hannun shi ya yi duka amma kun san ne akwai wasu matan kamar suna jin daɗi dukan nan kamar suna jin daɗi dukan nan kamar an namiji ya masu duka love din ya fi ba kuma na notice waɗansu mata a masu duka su koma a masu duka gobe su koma amma don me wannan ni wallahi irin matan da suna bin mamaki yanzu da kika kawo
can you explain it to us? Don me ne wai su ma sai idan an musu duka su sake koma a musu duka kuma mazan ba wai sun ba dukan su ba. Sai ci gaba da dukan su sai to ai ba wai ko mugunta. to ai ba wai dukan bane zai sa su ji dama kina son shi ne kika aure shi ina son ka ne zan aure to ka kuma namiji mai dukan mace wani lokaci kamun ma ya aure ki tun da dama wanda mun zai saba fara duki. wai sai ba namiji mai kuma duka ke kika yadda kika shiga yanayin namiji cewa ya sai wasa kin Wai sun ba su haka. Wani namiji ina kika san da zai rike ki kamar kwai. Kin san kwai idan ya faɗi ya fashe kenan ba za ki iya tattara ko. To idan kina tafiya da kwai za ki rike shi inda is a very safe place ba ya faɗi ba. To wani namiji idan kuna relationship zai nuna miki a duk kai har mamaki ma har ya fi son ki fiye da mamanki. gaskiya Duk halayen shi gwargwata halayen shi da yake da shi ba zai nuna miki ba sai ki shiga gidan shi ne. Lokacin da ya san cewa wani shi ya kin yanzu zan kama ki da zikin ce idan ko da mace ta boye halinta dole a anguwa za a faɗa to kamar yadda kuma dole a anguwa za a faɗa miki halinsa haka zalika shi ma za a ce yaron nan fa ba na kirki ba ne ya je ma yi kaza ya Ke ma ba da kin san halin shi ba to ba za ki iya ba za ki iya ba to kina san shi. to dan yana sai abin da kika gani sai ki je ki bi shi a haka abin da kika so kika zaba dan haka bi shi ne Baka nuna mun asali Amma ba lokacin halin da ka nuna mun shi sa na so ka. To ina son mutum saboda hali ne ko ba haka ba mutane. Yanzu halin da ka nuna mun hali ne kyau shi sa na so ka. Idan ka je ka nuna mun wani hali ne wanda ba kyau. Zan iya taking nashi amma ba zan taking nashi for long. to amma gaskiya ke ma ya kamata cewa yadda kike tambaya a gari cewa ya halin wannan mutum yake kuma aka gaya miki cewa wannan mutum yana dukan mata kuma kika yadda kika aure shi a haka domin bai taɓa dukan ki ba ke ma kin sai in kin shiga cikin gida Dole wata dole ne wata Yanzu rana akwai wani zai magana da ake ce mutum adam ne mai canja dan adam. Kin gane ko? Eh. Gani take ko gani muke cewa a tun da yana nuna mun yana so na. Maybe ya so ni fiye da sorayen matan da ke duka ke maybe ni zan iya canja shi. Sai ki shiga gidan sai ki to kawo tsaya yanzu kika zo da magana yanzu ta zo da magana daidai ke kina sa ran zaki kin san kin zo canja mutum ne dan haka dole ki haƙuri da halayyar da zai nuna miki dole To ne ina son da na son in canza ko kuma baka canju ba sai me? sai ki ci gaba dan kin try Wallahi ba zan ci ba. sai ki ai try ni sai ba ku labari bari ba ku labari a kusa tana son duka to mai gidanta baya so ta je wurin abokanaye ta zama abokanaye bai ta zama a gida ta bar aikinta ai wannan bai yi kyau bai ta bar aikinta a ke malam ba ba ji na sai bar aikin tana Gaba tana aikin idan zai iya ɗaukar nauyin matarsa ai bari na abu da nake faɗa bari na abu da nake faɗa Wannan topic din shi na dadi. ta da bar aikinta na mata amma shegen duka yake mata na mata duka ba da mata ce in ya ce gashi haka ta ce kai amma gashi can't jiki na fa na mun ciwo Wannan na duka kenan gashi gashi da bawa. duka kenan kun san an zuwa na faɗa ma yarinya na an ce mata an ce ke mutum ne mai maki duka ne ki bar shi kisan da ta ce a bai kai amma gashi mutane ne mutane su faɗa iyaye ne za su faɗa gashi in ka bar nan gidan za zage ta za yi wai in giya mutu an gama mata magana nan abu ya faru ta fita ta dawo gida da gida ya mata shegen duka ta mutu za ce ne ke to yi magana an bai Da kika ce cewa ta me kika ce ma da sorry na manta. bai mutane bai zace Me za ce a cikin 99% matan da suka yi aure 5% ne da mazan su ba sa ɗaukan su. Sauran boyewa suke yi. Gaskiya. Sauran boyewa suke yi saboda ne suna guje abin da mutane za su faɗa. Kar wannan ya ce a tana da mijin da yana dukan ta. Wani ma za a same ta ya duke ta gure mata ta fuska amma za ta tambaye ta me ya faru da ke? A na yi accident ne. Ruwan zafi ne ya zuba mu. Kina tana trying da boye amma tana ta makin ne marriage nata. Amma bai san wato cewa saboda tana ta makin marriage nata kai ka take opportunity ka dinga dukan ta ba. To ya ba jakar ka bane. ke ma ki ce ya ba tsaya ke ma ki ce da kika tashi magana sai da kika ce ya ce ta daina fita ta daina aiki ta daina abubuwa idan da duk ta daina wannan abun ta dawo ta zauna cikin za ta gida ba za ta fita da je haba ke ma idan da a ce ba ni a yi idan na tashi zuwa gidanmu ka amma ke ina idan na tashi zuwa gidanmu
fati duk na ji abin da kuke faɗa amma yanzu kusan lokaci aka ce ba abin wasa ba lokaci ya yi da za mu tattara namu wannan gurin amma kafin mu tafi ina son dai ku gaya ɗaɗɗayan ku gaya mana me ya kamata namiji ya duke matar shi ko ko bai kamata ba kun gane ko wato magana ki da karshe sai mu ji malama eh to gaskiya bari dai in cikin sanyi ake gaskiya bai kamata dan mace ta maka laifi ka daga hannun ka da ita ba saboda ba a bar duka aka kama ka ba amma kuma shawara ba wai dole ba kuma mata shawara ce ga mata ku kiyaye kuma san irin maganganun da za ku gaya wa mazajen ku gudun kada duka ta biyo baya idan aka kiyaye sai a zauna lafiya ni magana da zan ma mata ko da namijinki na miki duka ki yi magana ki bude baki ki faɗa ma wani za iya taimake ki a cikin wannan matsalar da kike ciki so kan ki yi shiru dai kuma kai na namiji in ka ce kana son na mace ba za ka ma na mace duka ko da ne ta maka ba za ka mata duka ba akwai punishment da za ka iya bata da har za ta ji da ka mata dukan nan ni abin da ke faɗa malama fashion ko kina da abin da za ki kara a to ni abin da zan faɗa da karshe akan wannan tattaunawa da muke yi namiji bai kamata ya duke na mace ba namiji kuma zan ba da shawara idan ka san kai mai duka ne don akwai wasu maza masu su masu dukan mata ne su habit nasu dukan mata idan ka san kai mai duka ne ka rage don na mace bata zama jakanka don a ce tana karkashin ka ba kuma mata zan ba ku shawara ku rage baki wani sa'in abinda malama Fati ta faɗa daidai ne wani sa'in bakin ku ne yake kosin mazan su duke ku amma bai kamata domin bakin sun yi bakin mazan ya kamata su take every shit da kuke faɗa yawa ni na wa malama kai kenan jama'a kun ji daga bakin majalisar mu kuma wannan dai kan maganar na yau nan wallahi yana da zafi sosai dan ni kan ma duk zafin ma ina ji daga nan bangare na to wato ne kamar yadda suka karasa maganar shine bai kamata a ce namiji ya duki matan shi ba ko bai ta yi mishi ya kamata a ce akwai wasu irin punishment da zai iya ya bata amare ba dai duka ba to anan za mu naɗa tabarman mu ja labulen mu sai mu yi gaba sai kuma wani mako idan mun haɗu a majalisar mata Allah ya kai mu rai da lafiya sai kar ku manta mako mai zuwa muna nan tare da ku to jama'a kuma idan kuna da wasu sako da kuke son ku tura mana za ku iya ku tura mana ta hannun da za ku gani akan screen naku yanzu wato ko ta Facebook ko ta Instagram duka za ku iya ku tura mana sakon ku muna nan domin mu ansa sakon ku in Allah ya yarda kuma za mu tattauna a kai shi mun gode